idan kana so ka zama mutum mai ilimi ko ɗanka ya zama mutum mai ilimi, mai saurin fahimta, saurin gane abu, saurin hadda, mutum mai tsananin fikira, the most understandable person. Idan kana so ka rinka zama mutum na farko a makaranta ko kuma ka zama mutum mai tsananin iya magana wanda da zarar ka yi magana to dole sai an yi maka haka, sai an jinjina maka. To ga yadda za ka haɗa brain memory spiritual honey. Brain memory spiritual honey wato zumar fahimtar komai da komai. Zuma ce ta wanke kwakwalwa gaba ɗaya. Duk wani datti da yake kwakwalwarka zaka wanke shi, zaka dinga fahimtar komai, zaka dinga fahimtar duniya da abin da yake cikinta. Babu abin da za a layance maka a cikin duniya. Kayi like, kayi comment da sallallahu alaihi wasallam, kayi sharing domin ƴan uwa su amfana, ka je ka jarraba. Ka samu harzar kabewa. Harzar kabewa wato wannan yawa-yawar da take cikin kabewa. Idan aka yanka kabewa akwai wani yawa-yawa a ciki, ba ƙwallon ba, to wannan yawa-yawar da take tare da wannan ƙwallon su za ka samu, za ka ɗebo su da ɗan yawa haka, kamar cikin hannu haka ya ishe ka, ko cikin hannu biyu, duka da yadda dai za ka iya amfani da shi. Is depend da yanayin yadda za ka yi amfani da shi. Sai ka ɗiba, sai ka zo ka dake, ka kirɗe su, ka kirɗe ya yi laushi sosai. Sai ka samu zuma mai kyau za ka samu, original zuma ita ce za ka nemo. Sai ka zo ka zuba a cikin wannan harzar kabewa ɗin. Is depend da yanayin yadda ka samu wannan hazar kabewa din, zaka zuba daidai yadda zaka gaure wannan zuma din gaba daya, ka dama shi sosai ya haɗe. In dai zaka yi wannan, ka ɗebi cokali ɗaya ka sha da safe, ka ɗebi cokali ɗaya ka sha da rana, ka ɗebi cokali ɗaya ka sha da daddare. Albarkacin annabi da alƙur'ani, in dai zaka yi wannan, ba za ka yi sati ɗaya ba sai ka ba duniya mamaki, sai ka ba wa kanka mamaki akan ilimi. Duk abin da aka zo maka da shi sai ka haddace, sai ka rike, sai ka fahimce shi. Albarkacin annabi da alƙur'ani. Wallahi da za ka yi wannan, ka zuba shi a kwalba ka sayar, ko shugaban masu wasuwasun duniya ya siya sai ya yi masa aiki, kuma ba za ka taɓa jin kunyarsa ba har duniya ta ƙare, insha Allah. Wanda ya lakin ya yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ya yi sharing domin 'yan uwa su amfana, shi muka baiwa ya je ya jarraba.